Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. A masana'antar Kannywood wato Samha Inuwa ta kuma sakin sababbin hotuna masu jan hankali kamar yadda ta saba. Kafin nan, idan baka taɓa shigowa wannan channel ɗin tamu ta Albishir TV ba, muna roƙonka da ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗora sabbin shirye-shiryenmu da ke samun ka. Mun gode da ziyartar Albishir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya.